kori, ku kalli Dahir kori, mu kalli Dahir kori zalla. Uwar gida ki zo nan zauna, amarya ki zo nan zauna, indai maganar girki ce, indai maganar girki ce, ki kalli Dahir kori tsantsa. Kai jihar Kano na lura, sun karɓi Dahir kori, Kaduna ma na kalla, sun amhi Dahir kori, Sokoto birnin Shehu, sun amhi Dahir kori, Sokoto ma sun karɓa, kai sun karɓi Dahir kori, Zamfara ma na lura, sun karɓi Dahir kori, Ayoba ma na lura, sun karɓi Dahir kori, Maiduguri ma na lura, sun karɓi Dahir kori, Adamawa na dudduba, sun karɓi Dahir kori, a Taraba ma an ce mun sun amshi Dahir kori, a Ibadan na dudduba, sun amshi Dahir kori, Lagos ma na dilla, kai sun karɓi Dahir kori, Dahir kori zalla. Ni na ga duwanu kori, ni na ji duwanu kori, na gana duwanu kori, ai ba za ya kai Dahir ba, Dahir din Dahir ne zalla. Kaji Dahir kori ne kuma, kaji Dahir kori ne kuma. Malan daushe mai gurmi, Malan daushe mai wake, Malan Usman mai gurmi. Kaji ganshin girkin, shi ma ya ji ganshin rigin, ya ji ganshin kori ya taho. Dahir kori, kaji Dahir kori, kaji zancen kori, ai amma fa Dahir kori ne kuma, Dahir kori zalla. Amarya can ta yi zance, can ta yi zance, mai gida ina ka je ne, zai bi Dahir kori ne kuma. Karka dawo min, inda fa babu Dahir kori can gida. Kaji Dahir kori zalla, kaji ganshin kori, amma fa Dahir kori ne kuma. Dahir kori, kaji nan da zancen kori, amma fa Dahir kori ne kuma. Kamfaninmu ni na lura, a jihar Kano ne duba, hadda babban MD mana Dahir kori, manajan darakta, uban ma Dahir kori, Dahir kori ne kuma.